Gagara Badau, Gagara Badau, Gagara Badau, Gagara Badau. Inspector Sadiq. Yes sir. Bidan Sajin Faruk ku zo nan yanzu nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah wane ne dan gwari cikin ku? Ga zahiri kana gani? Ai kai ne zahiri. Ba mu so hannunku a ciki. Muke da hakkin kwato ta. Saboda haka ku cire hannunku a ciki. Sai labari ya canja. Allah ba su kawo ta ba sai gawa. Da Gagara Badau da wasu abokan aikin shi daga ofis nasu aka tura su wata shiya wanda shiyan nan tana da gagarumin haɗari akan su je su yi wani aiki. To suna can suna wajen wannan aikin, to a nan ne kidnappers masu garkuwa da mutane suka zo suka ɗauke matar Gagara Badau kuma tana da tsohon ciki. Suka tafi da ita. To saboda kyakkyawan halaƙar shi da mutanen unguwansu, sai mutanen unguwa suka tattara kuɗi akan za a kai kuɗin fansa ga waɗancan mutanen da suka ɗauke matar shi. Sai ofis ɗin nasu suka ce ma 'yan shiyan nasu 'yan cikin unguwar nasu kar su aika da wannan kuɗin, suna da hanyar da za su bi su je su kwato matar Gagara Badau a hannun kidnappers. Bayan sun jira a yi wannan abu na ɗin, su 'yan ofis nasu sai suka tafi. To can da suka tafi wajen an so matar Gagara Badau, to a nan abin da ya faru ina ga an canjin faya ne tsakanin su kidnappers ɗin da su officers ɗin. A ƙarshe ma har ya kai ga an kashe matar Gagara Badau. Wannan shine dalilin da ya sa Gagara Badau ya ce ya aji aikin. To kin ji abin da ya faru da Gagara Badau. Wannan shine dalilin da ya sa ya koma daji yake aikata irin wannan abubuwan da kika je na faruwa. Yusuf, na ji duk abin da aka gaggaya min game da Gagara Badau, amma har yanzu ban ji ainihin abin da nake so in ji ba tsakanin Gagara Badau da mahaifina. Tabbas wannan ban samu wani information ko wani dalili a cikin aikin da kika bamu ba, amma ina tunanin in Idris ya zo za mu samu cikakken bayani a wajen shi. Bisoba. Kai yaro ne mai kokari a wannan division nan. Me yasa ka bari an same ka very cheaply har kana ma yanta a da aiki? Uga David, zan gaya maka komai. Ba wai ina musu aiki ba ne. Kauna ta Khadija tana hannun Gagara Badau. Ganin irin yadda ya ɗauke ta, yasa naga kamar cewa lalle Gagara Badau ni yake so in je in nemo ta. Hakan yasa ya ce bari in je ni kaɗai, kuma na je na ganta, shi ma kuma na gan shi, amma ya hana mai ita, ya ce sai na kama shi wannan kokon. Wannan shi ne dalilin da yasa na zo in ɗauki wannan kokon domin in kai mishi. Ka ji abin da ya faru, Oga David. You know level of offense you committed? Me yasa baka sanar da mu ba? Ka kama hanya ka tafi kai kadai. Oga David, na riga na ba da rayuwata ta kowane hali sai na ceci ƙaunata Khadija, domin ban san irin halin da mahaifiyata za ta shiga ba idan ta ji wannan labarin. Wannan shine dalili. Zan amince in baka wannan kokon ka tafi da shi, amma on one condition. Sharadin kuwa shi yasa hannu ke bin ka da lalama. Ina dawo zan gaya maka. Anya Oga David ba lalata mishi da yake son yayi ba?
dukkan alamu akwai wani abu ƙasa. Lalle babu shakka wannan rana ita ce ranar da Oga David yake cewa zai amfani da Belzoba a matsayin tarkon da zai kama Gagara Badau. Sannan kuma lokaci yayi da za mu fahimci abin da wannan yare yake boyewa. Malam Idris. Yes, Yusuf. Alfa. Fine. Ya ofis ne. Wallahi to ofis alhamdulillah ya aikin. Idris, ko ka samu min wani bayani dangane da mahaifina da Gagara Badau? Zara, tabbas na samo miki labari akan abin da ya shiga tsakanin mahaifinki da Gagara Badau. Ina ganin kamar kin san wanda ake kira Audu Buzu mai gadin gidan ku. Wannan Audu Buzun na san shi tun lokaci mai tsayi da ya wuce, kuma yana gaya min wasu sirrika wanda ke kanki baki tunani ba. Sannan kuma ina ƙara bugun cikin shi in ji menene abubuwan da nake so in sani game da wasu abubuwa nake tambayan shi. Har yake gaya min cewa yaran mahaifinki su ne suka yi garkuwa da matar Gagara Badau. Kuma mahaifinki shine yasa waɗannan yaran suka ɗauke ta. Kuma karki manta Zara, Gagara Badau yana matukar ji da matar shi. Kuma ta wannan hatsarin da aka samu tsakanin ma'aikata da su 'yan kidnappers ɗin shine silar mutuwar matar Gagara Badau. To ina sa ran wannan ita ce takaddamar da ke tsakanin Gagara Badau da mahaifinki. Wannan shine abin da na samo daga ainihin bincike na. Hello? Hello, Dawa. Alhaji. Dawa ya magana aikin da na baka. Aikin nan ya cutura. Dan aikin da bai kai ya kawo ba. Ka kasa yi ne. Gaskiya ban ji daɗi ba. Magana ba ta yi ta waya, sai na zo ga ni ga ka. Ina jiran ka. Yawwa sai na zo. Gagara Badau, Gagara Badau, Gagara Badau, Gagara Badau, Gagara Badau, Gagara Badau, Gagara Badau. Zara in gaya mata daɗe London.
yafe ba. Gagara Badau, kabura ke da muhimmanci a rayuwarka, kaka wanda bai da muhimmanci. Mene ne fi wannan muhimmanci? Rayuwa ta fa ake nema. Wannan kun tsatsa na shuma ka tabbatar cewa ka kawo shi tun kafin lokaci bai kure maka ba. Idan kuma ka bari ka kure maka za ka yi munan da na sani. Gagara Badau, Gagara Badau, Gagara Badau.